ina wannan kayan da yake zuwa gurin nan saboda yarinyar nan. Bari ka gani zuwa an jima kaɗan nan za ka ga gayan ya gaskiya. Ai ni duk lokacin da zan ganshi na san in dai zan ga ya zo nan. Ya ɗauko kafa in dai ka ganshi ya zo nan ba za ka ga yana ɗan waya cewa in ya zo irin wai shi wani kaza da kaza waye ba duk ba wani abu ne yarinyar nan yake biyowa na fuskanta. Kuma bari ka gani kaɗan bashi ɗan nan da 'yan mintuna kaɗan za a ganshi ya zo. Allah ya gagar busi. An ciya. Ka tata. Wai ai wannan majalisar taku tana garawa fa. Gaskiya. Wallahi na gaya ma saboda ni fa in dai ba nan da zo ba gaba ɗaya ba na jin daɗin al'amura na. Ba ka jin daɗin zuwa ko ina sai dai kawai. Ai ba ka taɓa jin daɗin Ai ba ka taɓa jin daɗin duk wata majalisa ba ba. Wallahi aku kuna ban shawarwari na gari ko ba ku. Kuna ban shawarwari na gari. To ai sai ai ka san mu majalisar mu dama normal akwai lokacin da in mutum bai zo ma don wani abun nan ba akwai abun da yake kawo. Abin da ya kawo shi kwarai ma Shine ai. A to kamar ya ka abin da zai. Aka san ba matsala kawai ka san komai ya shi yake mai. ba muna kanana fa muke. A haka ne har mun riga mun sani. Ku ni da nake ma zuwa ku kuma ba ni mana. Muna da Allah ba ku iya zuwa da yasu dawo. in ka ga yarinyan nan wanda nake ga ma da ke yawan wuce ta nan da wannan nan Wannan yawan halacci ko yi nan da can kuwa. kai ba da san kai shi Kai wancan yaron danyawa ne ina jin fa wallahi wani abu ne. Wallahi ban ga yaron can ba. a tafi da shi ya je ya gani Nan da can. wahala shi an tunani yake da ta kula shi an ban da ya rufi ba abin da za ta yi masa Allah ya riga ya ba sa masa. tafi da shi kawai muna nan nake ga ma zai da ana ga ma dama Da gabas ni na san zai da. abin da kawai kallon su muke yi Don Allah ba ita wani gari ko ba abin da yake. Ban ji komai ba. Ga da kai. Hajiya ta ma bar wasu ba komai a ciki. Ka wahalar da kanka. Da shi kenan ba komai ai. Idan Allah wannan ba wai ki mana ko? Ba ki da. Ka gana ma kamar don da ta baka lambar waya. Ka wahalar da kanka an so. Me ruwa na? Okay to gida ki biya mu haka. Ba komai. Zan tafi. Nagode. Nan ya dawo. to ai dan malai sun me ya fara sa kawai dai kika zuba ya can ba Karshe ya gashi kawai. Assalamu alaikum. aka yi Ai sai mun gaisa da kai ba. Wannan yarinyar nan ni za ta yi wa haka. me ya faru Wai in je in karɓo yarinyar nan jaka wannan yaron ya ɓaci mata jaka in je in karɓo. ai mun gaya ma tun kafin ka tafi ai mun riga mun yi magana Yarinyar da muna zaune a bayan yarinya sa da kullun ga caca nan anan a gaban mu za ta zo ta wuce in za ta wuce so nawa ba mu isa ta kallo bare ta gaishe kallon mu mu ba za ta yi ba. eh har ka dau kafa ka je ka ce za ka taimaka mata ai irin waɗannan wannan majalisar ta kuma ina jin daɗin zuwa. oke dama ba dan mu kake zuwa ba ka ji shigo caca ba dan mu yake zuwa ba Amma da biyu. Allah rabu da shi ni zo ka raka ni area na kalala ba kawai rabu da shi kawai kale shi a gurin shi ma ya yi Ba komai. Rayuwa ce. Kai gaba ɗaya yau gaba ɗaya gurin ma shiru. Sai dai in kira gayan nan baje. Amma fa na ji suna cewa suna zuwa gudun na kalala. Anya kuwa za su je gudun na kalala yau. Kuma na kalala fa inda ya fito fa gaskiya ba sai a hankali. Baby ma yana can ya tafi ɓaci. Yau dai bari in ɗan jira su. Wani fito har yanzu ban ganki ba. Kuma ni ban ga keke na fi ba ko dai baki gane kwatancen bane ba. To zan dai jira kaɗan in gani ko zaki zo. Gaskiya ban ganki ba har yanzu. Gama waya ki kawo ta.
yanzu ni ya zan yi, bari in je in samu sigar rus da caca ko sun san ko za su gane shi dai dan rigan shi da wani kwalawar dai haka a jikin rigan shi. Mun gaye nan amma. Ni ne. Ina garbus da caca. Lafiya, me ya faru? Wallahi wani ne ya kwace min waya na yanzu nan. Oke, wannan ya kwace waya. To ina yayi kisan shi ne? Kisan shi ne wanda ya kwace miki waya? No, na ga dai ya sa wani riga haka mai kaman kwalagwar a jikin riga. Oke, to ina yayi? Nan ya bi. Kai na nan? Nan. Ina jin ni kuma nan zan yi ko?